zama da aure a cikinsa kwai amana. A yau sabika da yayayya kun raya sunna. Ku yi zama da so adalci zaman lumana. Hassada yau ta kare ku yi aure an ga mijin amarya. Ga gidan amarya an ga farin ciki bi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Arewa idan Allah kai nake kira farko. Bani ilhamar waka idan na yi ta yau karko. Rabbana ka kara salati ga annabin farko. Annabi Muhammad karkon da ya wuce karko. Ahali sahabbai nasa suna jin farko. Inda sun rike suna rayuwarsu tun farko. Sai ya bai tuka aure koko in ce mai tauci. Yau ya hayyane ango da sabika amarya. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Rayuwar zama aure ba ka ce da ce daɗi. Ta wuce zuma da madi ba maganar gardi. Kun sani a soyayya ba maganar kundi. Kun shige cikin babin ƙauna kunmu na kundi. Yau sabika amarya dole ne kiyo kauni. Kai ma yaya ango dole ka bada fani. Alkawari kun ɗauka kun cika shi baki ɗaya tun da gashi yau kun yi aure ba batun ƙarya. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Sabika amarya ga shawara gunki. Kada bibiyayya zaki abun samun wanki. Kinga ya kasance miji gare ki ji gunki. Idan ya baki umarni abinda ya faɗa zaki. Yanzu kin zama matar kulle ga da yancinki. Shi zama ɗakin aure ya zan mutuncinki. Inda ki rike hakokin zama da angonki. To sabika kin dace aljanna ce makoma. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. To yayi ya ango shawarar da zan baka. Kama da an baka rike haƙi da matarka. Sai ka sha da masu turana ta sun hawo kanka. Har da ilimi adalci ka yi wa matarka. Hakuri ka koyo halin Rasulu bai maka. Inda kai kadai ta ware tana mutunta ka. Sai ka dinga rarrashin ta ka ƙara ƙaunar ta. Rayuwar zama aure so nake ta yau karko. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Kun ga rayuwar aure ne ina mutunta ta. Don kuna zama dan sunna ina cikin gata. Wanda ya yi auren sunna ya ba mazarata. Wacce ta yi aure yau ta zama nagartacca. Yaya Abdullahi jinjina da gangata. Da sabika Kamil ko nake mawaƙata. Allah sai ya alkhairi fatan zuri'a na yi. Masu haddan alƙur'ani da kishin addini. Ga gidan amarya an ga farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da sabika Kamil sai ku gara san juna. Rayuwar zama aure ku kare raya sunna. In zama yayo daɗi babu cin amana. Hakuri cikin aure ya zama lumana. Kuma auratan aure kar ku bata sunna. Yau da gobe sai Allah kun ga zo mu zauna. Tamkar zo mu bata dai hakan zaman ya
sami kame. Ga gidan amarya ango farin ciki mun yi. Yaya Abdullahi lokacin ku ne yayi. Kai da Sadiqa Kamil sai ku kara son juna. Mama ango Hajiya Ramatu gaida ki, yayi fatan alkhairi murna na ta ya gunki. Sista go ango marahi gaida ki, sai sista ummi ke mana ya babunki. Hajiya Nura Farid sandu yar amana, ko cikin dubun makiyaya ki zo ki zauna, ki wuce su yi miki sunne bare su nuna. Gaida Hajiya Nura, Matar farin abu, na gaida kubura bunkasa. maman amarya, Kubura, maman amarya, kubura, maman amarya. kubura. Mama ango Hajiya Ramatu mama, sandu mama, sandu mama, sandu mama. Jinjina dai, sandu mama. Daga Yarima Musical Studio plus 234 8032 980720.